ga shugabana ya abin yabo. Lahira tana da girma, girman ta canke ne inda naka Mustapha na ya abin yabo. Aljanna ko tana da daɗi, daɗin ta zai bushe in baka ya abin yabo na ya abin yabo. Allah ka ƙara haskaka ni, sannan ka ƙara ɗaukaka ni ya abin yabo. Gaban da yanda bai da sani, mana mabubulla al-Mustapha dan adana ni ya abin yabo. Ba burina ne dukiya ba, ko suna ko a sanda ni ba ya abin yabo. Soyayya ce ta masu ɗaya ba, kullum nake bara ba za ne bar kula buci ba ya abin yabo. Ku yi hankuri maza da mata, ni sidi ne a zuciyata ya abin yabo. Sannan batuli ce uwa ta, gurin su ne tsaya wani su banna am da shi ba ya abin yabo. Kai mai ganin ina da gyara, ka san zaki ya zarce kura ya abin yabo. Kuma ka san ba kamar su zara, fili da baɗi ni to don haka me na kyara ya abin yabo. Ai wawa ba ya kai ga sariki, kuma mage ba ta kai ga gwamiki ya abin yabo. To don hakan ka daina tsaki, ka kama Hamidu shine kaɗai hanya ta tsira ya abin yabo. Qur'ani malamin attaura, ka ji hasken zabura ya abin yabo. Kai ka dace da sira, abun kanin fakiya mai mukami isa shi ya abin yabo. Ya arzikin da bai da karishi, kai ke rabon sirri isa shi ya abin yabo. Ni ma na zo ka banne na ashe cikin ka Hamidu ne karasar da rayuwata ya abin yabo. Kaso ne ba saboda ni ba, kaji ne ba sabida ni ba ya abin yabo. Ka ba ne ba saboda ni ba, dan Allah Kasimu karkace ni je ne dawo ya abin yabo. Na san da ba halin ka ni ba, baka taɓa ƙorafi da dai ba ya abin yabo. Ba musulmai kadai ba, har kafirai wallahi arzikin kasunci ya abin yabo. Kai ki kawar da kunci, kuma kana da zumunci ya abin yabo. Magani ga talauci ya mujahidu, mai kai ba za ya ga tsiya ba ya abin yabo. Wallahi ni kai nake so, zuciyata yana so ya abin yabo. Wani kasidi ni baban so har abada, dan ba saboda shi na zo ba ya abin yabo. Kafi aljanna daɗi, kafi mulki da koɗi ya abin yabo. Ni dai akai nake ta kaudi, gurin ka ne faki ya mutuncin ta'ala ya abin yabo. Kai ki baiwa kowa, har da kowa da kowa ya abin yabo. Har gobe babu mai musawa, in kwa akwai ya zo ga tambaya na yi mai ya abin yabo. Ba Allah ki kunyar fada ta yi, dan je kakkar isa ta yi ya abin yabo. Baya fadar sunansa kai tsaye zo ka ji ya kamar su Musa da Isa ya abin yabo. Sai dai ya ce masa dahe, ko ya ce masa yasi ya abin yabo. Ko Muzammil Mudassir haka zai fada, ba zai kira sa gada gaba ya abin yabo. Amma in ba shi ba, waninsa to bai kai ba ya abin yabo. Zai kira Ibrahim da Nuhu da Hudu da shi su a fili ya abin yabo. Kai har a kotun koli, shi na mu bai da misali ya abin yabo. Kamilin ikililun rambazu mazu mazu biyayye ya abin yabo. Kai zancewa gayi, mai adon korayi
kai ake cewa kafi, ya cikakken sharifi, mai sanyi mai zafi, kai kake raba karfi ga mazaje ya sadauki kadimi, kai sha'anin ka azimi, ba mai ce muka komai, babu mai iya yaƙi da kai mu'azzamu in baka so ba, mala'iku ba su kai ba, bali dan adam gomba, kai fa baka gaba tun ba fara yi ma wahayi ba, bai taɓa zumɗi da ɗai ba, bai taɓa giba da ɗai ba, ya azimul kadari ina da kai ban shakkar kowa, dan Ahmad Tijjani, dan girman Jilani, dan gausun zamani kaban abin da ba zai kusufi ba, bigiran rauna mai ayyukan nan mummuna, ina neman afuwa Allah salati da dawa gwanina. Ashe yan adam ba zai yi su gane Allah ba, ashe aljanu ba zai yi su gane Allah ba, ashe ruhanai su ma bu su san da Allah ba, sai da Rasulullah, ba dan da sayyidina ya taho ya furta ba, sai da Rasulullah, ya alimul arwahi ka kalli ruhina, sai da Rasulullah, ka zaga saka na ka wanke dan isar nana, ka balla munin da ya zarce mada a harshe na, dan shehu Tijjani dan baya gausina, ashe dai salati bai zamto salati ba, sai da Rasulullah, ashe dai salami bai zamto salami ba, sai da Rasulullah, ashe ali da sahabu ba za su dace ba, sai da Rasulullah, ba dan da sayyidina ya zamo wakili ba, ummul wara sannan ki batuliya nana, ki dafa ni umma ki sa haske a ruhina, dan shehu baban shehu ki karba aikina, idan na fada ya zamo karfi ga raunana, ashe duniya bata zan darul fana'i ba, sai da Rasulullah, ashe lahira bata zan darul baqa'i ba, sai da Rasulullah, wuta aljanna ba zai yi su amsa suna ba, sai da Rasulullah, ba dan da sayyidina ya taho ya furta ba, salaman ala fardun hadi wakilullah, na san da kai dai ne ke maganin kwalla, yau a fadar ka ne ni taho ni kawar da hula, ka shafan a kaina ya ainu jamalullah, ashe jibrilu ba zai ya gane Allah ba, sai da Rasulullah, ashe mika'il ma bai gane Allah ba, sai da Rasulullah, ashe azra'il ma bai san da Allah ba, sai da Rasulullah, ba dan da sayyidina ya zamo halifa ba, ashe dai abun ba kawai sirri a sirri ne, na san idan kuka duba za ku gaggane, ni za ni furta ka ni na taushe na kunni, ko an yi zagi na ba za ni waiga ba, ashe Allah da ba za mu daushe Allah ba, sai da Rasulullah, ashe kalmun ma ba sunan shi kalmun ba, sai da Rasulullah, ashe lauhun da ba sunan sa lauhun ba, sai da Rasulullah, ba dan da sayyidina ya taho ya furta ba, idan an kira Allah kira Rasulullah, bayan su kowa ma ka kira shi dan maula, ya sidi burina in samu bulala, wannan da ke iya sanya idon maza kwalla, ashe Makka da Allah bai sauke Kaba ba, sai da Rasulullah, ashe ma Madinatu da ba munawwara ce ba, sai da Rasulullah, ashe dakin Kaba bai zamta kibla ba, sai da Rasulullah, duk an yi dan hadi mahdi dan babba, kai yan uwa lamarin ba za a tona ba, ko na faɗa wasu dai ba za su gane ba, amma fadansu ba zai yi na daina aiki ba, ko za a ja na kasu ba za ni boye ba,
ashe kewayar Ka'aba bai zan dawafi ba sai da Rasulullah, ashe da sallah ba za ta zan farilla ba sai da Rasulullah, ashe azumi zakka ba su zamta wajib ba sai da Rasulullah, ashe aikin hajji ma bai zama hakika ba dalilai annabi sannu barka dai wakilin ilahu takawa da sa'a dai sai kaga dama bawa za ya zam daidai roƙo nake nema ni zamo shahidi dai ashe da sama'u ba za ta zamo sama'un ba sai da Rasulullah, ashe da arlu ba za ta zamanta arlun ba sai da Rasulullah, ashe da arshi ba zai ya zamta arshi ba sai da Rasulullah, ashe alfarshi da bai zamta farshi ba gorun bege na duba ƙara duba ni kamin lamunin da ya zarce mutum ya gane ni ka tsare ni kan duk sharruka na zamani kuma kar ka bar sharrin shedan ya kada ni ashe ma ba zai yi musan girman salati ba sai da Rasulullah, ashe ma ba zai yi musan falalar salati ba sai da Rasulullah, to dan hakan Allah ka daɗa wa ɗan babba sai da Rasulullah, sa alihi a sahabu ba za ni ware ba sai da Rasulallah.